ya za a yi zuciya ta gane mutum da yake son ta? Fahimtar zuciyar da take son ka abu ne mai sauki. Fahimtar zuciyar da ba ta son ka shine abin da yake da matukar wahala. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa, lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Ko ina son yayi al'amin ko ba na son yayi al'amin, ba zan taɓa kaucewa umarnin abbana ba. Ni zan aure yayi al'amin sai na tarwatsa komai wallahi. Na haƙura da aikin, ba zan ƙara yi ba. Alamin, idan kana kusa kai maza ka zo da Allah, ga shi Imran bai zo ya kai Hairana wajen aiki ba. Hairana za ta yi tafiya zuwa Zaria gobe da safe. Wannan dama ce babba da za mu aiwatar da abin da muke so mu aiwatar. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa,